Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Awwal Nura. Ni ne mamallakin wannan channel tamu mai albarka mai suna Hausa Biology Studies. Dalilai na da suka sa na kirkiri wannan channel tamu mai albarka, ban kirkire ta ba da niyyar in cizguna wani ko niyyar in zalunci wani ko kuma da niyyar wani ya cutu. Na kirkiri wannan channel tamu mai albarka don duba da ganin yanayi an tafi an bar mu a baya akan abubuwan da suka shafi tun daga kan ilimin karantar waye jikin dan adam har zuwa matakin harkar lafiya, don saboda mu ma Hausawa mu fita a dama da mu akan wannan al'amari, domin duk wata al'umma da take buƙatar ci gaba to ta koyar da al'ummarta ko ta sanar da al'ummarta na harkar ilimi da wannan yaran nata. To don me yasa idan bature zai yi nashi, balarabe zai yi nashi, me yasa mu ba za mu zo mu yi ba don mu ciyar da al'ummar mu gaba? Ina so a ce Hausa ta ɗaukaka a harkar lafiya ko na harkar wani abu na ilimi kamar yadda dukkan wani yare ya ɗaukaka a faɗin duniya. Na ƙirƙiri wannan channel ne da manufofi kamar haka. Na farko, na ƙirƙiri wannan channel ne don saboda ɗalibai masu koyon biology. Na biyu, don saboda ɗalibai 'yan uwana ɗalibai masu karatun lafiya da kuma shauransu. Idan kana ɗaya daga cikin wanda yake da ra'ayi wannan shirye-shirye namu, ka danna subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa don ɗayan da za a dinka sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kai. Ni ne naku Awwal Nura. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.